A buga janguza rijiyar zaki. Ba za mu yi kuɗi a wannan harkar ba. Kai da ta za mu yi kuɗi. Zai ya tukuna ina balas. Yau Alhaji a gareji muka wuni. Karfa Alhaji da su bai ba mu kuɗin mu ba. Sana'a Goma. Karkare na min hankali mai naga kazan ba kafa daya. Ai mu duk kajin da muke yanka a nan hajiya a haka suke. Miskinai ne ba su da kafa. Ku ma mata fa akwai guragu a cikin ku. Kuma haka muke haƙura mu aure ku. Sana'a Goma. Kebi, uga ka kula da nan bangaren. Jalabi. Na uga. Wallahi na gaji. Duk ranar Asabar da aka yi sanitation ban ƙara ganin kayan ba. In ka ga na bar shagon nan na tafi da dinki na. In ba haka ba za mu tafi ni da kai. Ku kullum ina tare da ku amma ku kuke jamun wannan bala'i. Kai yanzu a tabbatawa za ka ɗauka ka ba mu wa'annan 'ya'yan naka 'yan tasha? Producer Aparatu Zahraddin Jalabi, Executive Producer Kanewar Distribution and Production Network. Ku gani kusa ma na haɗiya tun jiya. Matsalar ka kenan. Layi ne kuma uga zazzaɓi ne a cikina. Yau ba ciwon kai kenan. Na ba su kuɗi 170. Kullum na zo sai su tare ni a gate. Su ce mini in je. Za a kawo min aiki na har. Za ku iya kallon wannan shine na Sana'a Goma a tashar YouTube mai suna Kanewar Distribution TV tare da takwarorinta guda biyu, KB Show Comedy da Jalabi TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗaura. Story and directed by KB Show.